Malam Tage me yake faruwa ne? Gaba cikin gida ta fi kowace gaba azaba. Komai ya zafi maganin sa Allah. Daman duk munafurcin daga gurin kirkiki yake tashi. Ya isa haka. Ke menene sunan shirin nan ne? Azurfasu. Madalla. Yayi. Da kuma me ya same ka a fuska haka? Ka san yanzu idanu sun yawa akan Me? karka da mu Allah ya fi su. To wallahi ba zai yi. A'a, doctor me yake damun bosho ne? Tabin hankali. Kai? Kai kuma mun fasa baka sinasinai a ajin kaso. A'a sarki da wasa nake. Idan ka sake bala'in ka sai a baki. To ke kuma fa? Za mu rabu kamar. To uwata. Ke ma mun canza ki a series din azurfar su. Me yasa za ka min haka? Ke ma muna shirye-shiryen cire ki. Dan Allah ka yi haƙuri. Na haƙura to. Yawwa. Kai Bashir na ya dama an ce ai laifin ka ne. Ce mutunci da za ka yi kyau aka muke nan? To dai Garzali ne ya faɗa haka. Ya za ka yi min haka? To ba kai ka faɗa min haka ba? Kuma wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da kai tun da kai min haka. Daga baya kenan. To amma waye ya rubuta kuma ya tsara? Ahmad Kabugawa, To waye kuma ya ɗau nauyi? Sardauna MK, To waye kuma ya bada umarni? Sunusi Oscar 442.